Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci, shirin da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon garkuwa mega hastas inda bir a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Masu rare idan ba ku sha'afa ba, shirin fassarar mafarki a musulunci shirin da ke yi muku bayani akan muhimmancin fassarar mafarki a musulunci. Sunana Abubakar M Sadiq marubuci da ni ne ke jagorantar shirin a kowane mako. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine zai ci gaba da amsa muna dukkanin tambayoyin da muke dauke da su a cikin wannan shiri. Malam mu ne maka barka da zuwa. Barka ka dai. Yawa. Masu rare idan ba ku sha'afa ba, a satin da ya gabata malam ya mana bayani akan abubuwan da malami ya kamata ya sani kafin ya fassara mafarki, wato usulu ta'birin ru'ya, inda kuma a yau za mu ci gaba da mika tambayoyin domin malam ya amsa muna dukkanin tambayoyin da muke dauke da su. Can zuwa kuma za mu ɗauki kaɗan daga cikin tambayoyin da masu rare suka aiko mana domin su a fassara musu mafarki. Malam, tambayar da za mu fara da ita a cikin shirin ita ce, shin idan mutum ya yi mafarkin an umarce shi ya yi wani abu a cikin mafarki kamar ya ba wani kyauta, shin wannan gaskiya ne? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. A shi umarni cikin mafarki, malaman ta'bir ru'ya sun yi bayani game da shi zuwa kashi biyu. Bayani na farko, idan umarnin nan bai saba ma shari'a ta musulunci ba, to malamai sun tafi akan cewa za a iya zartashe shi, kuma sun kafa dalili ne da wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Khuzaimatu ibn Sabit ya yi riwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mafalkin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbunci huska annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Khuzaimatu ibn Sabit. Na'am. To lokacin da ya zo ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mafalkin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, to zo ka sumbunci fuskata. Na'am. Kamar wadda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi a cikin Sunan al-Kubra nashi. To shine malaman ta'birin ru'ya suka ce idan mutum ya yi mafalkin an yi mai umarni na alheri, to ja'iz ya halatta ya aikata shi. Amma idan umarnin nan ya saba ma addinin musulunci, ya saba ma shari'a, sai suka ce mutum ba zai aikata wannan umarnin ba. Na'am, kenan nan ana nufin kenan ba kowane mafarki mutum yake ganin an umarce shi da yayi wani abu ba yayi. Haka ne, ba kowane ba, sai an auna shi bisa ga mizani na shari'a. Idan shari'a ta yarda sannan sai a zartas. Na'am. To kai tsaye malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba, inda tambayar ce da take cewa, malam, ko akwai mutanen da ba sa yin mafarki? To mafalki da shi kowa yana mafalki, kowane dan adam yana mafalki, domin shi mafalki kamar wanda ya gabata cewa ishara ne zuwa ga samun alheri ga dan adam, ma'ana bushara, ko kuma ya zamanto mafalkin nan tahziri ne, ana tsorata shi ka ga samuwar wani abu. Don haka kowane dan adam shi na yin mafalki, kuma idan ya yi mafalki mai kyau bushara ne gare shi, wanda kuma ba mai kyau ba sai ya zama gargaɗi ne gare shi na faruwar wani abu, ko kuma yana aikata wani abu shi bari. Na'am. Malam, wannan kuma tambayar tana cewa ne, malam, ko akwai bambanci tsakanin mafarkin yara ƙanana, wato waɗanda ba su balaga ba da waɗanda suka balaga? Bambanci ga inganci ko kuma bambanci ga rashin inganci? To bari mu ɗauki ga baki ɗaya guda biyun, bari mu fara da inganci. To inganci, kowane mutum ya mafalki shi na inganta, sai dai malamai sun aza wannan mutanen bisa ga manazil, kowane yana da manzila. Na'am. Suka ce mafalkayan annabawa dukkan su wahayi ne, su babu tantama gare su. Na'am. Sai kuma mafalkai na salihan mutane waɗanda suke mutanen kirki ne, salaha su ta bayyana. Na'am. Shi ma wannan sun ce galibi kashi 90 cikin 100 nasu mafalkayan su masu kyau ne. Na'am. Sai kuma waɗanda ya shahi muluk, wato sarakuna masu mulki da masu manyan mukamai, su ma mahi yawan mafalkayan su masu kyau ne. Na'am. To sai kuma su yara da mata,
to su yare malaman ta'birin ru'ya sun ce galibin mafalkayyan da suke yi masu kyau amma ga uwayensu mafalkayyan ke tafiya. Misali in yaro ya yi mafalki na abu na alheri to mahi yawa sai kaga uwayen shi ne za su samu. Haka kuma mata wani lokaci su yi mafalki ga mazajensu da kuma bayi, su ma bayi mahi yawa galibin mafalkayan da suke yi ga uwayen gidansu ne. To masu kar ku sha'afa kuna kasancewa ne da shiri na musamman wato shirin fassarar mafarki a musulunci da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon garkuwa mega hastas 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Haka ma za ku iya turo muna sakon karta kwana akan wannan maudu'i da muke tattauna ko kuma in ce ga mai son a fassara masa mafarki ta nambar waya kamar haka 08038498642. Haka ma sakon karta kwana kawai za a rubuto banda kira, sannan a kyautata rubutu domin malam ya samu damar amsa muna tambayoyin da muke dauke da su ba tare da wata tangarda ba. Da fatan kuma ba a manta da sharuɗan da malam ya bayyana can baya ba wanda ake so mai son fassarar mafarki ya cika kafin a fassara masa mafarkinsa. Na'am malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba da take cewa malam, cikin shahararrun mutanen da ka bayyana muna a shirin da ya gabata waɗanda suka shahara a duniyar ilimin fassarar mafarki, ko akwai waɗanda suka yi wani rubuce-rubuce ko kuma suka wallafa wasu littattafai waɗanda suke da nasaba da sha'anin fassarar mafarki? Akwai su da yawa. Malaman da an lisafta waɗanda suke malamai na waɗanda sun ka shahara ga abin da ya shafi fassarar mafarki. Akwai littafi guda wanda ya kumshi sama ga mallami 7,000 waɗanda an kai magana kansu. Amma dai daga cikinsu shahararru akwai waɗanda sun yi rubutu. Kamar irin asu Abdulghani Nabilisi. Da kuma irin al'imam dinawari. Da kuma ibn shahaini da sauransu. Waɗannan duka sun yi rubutu kan abin da ya shahi ta'birin ru'ya, su rubuta littattafi waɗanda sun kai bayani sosai ciki game da abin da ya shahi fassarar mafarki. Na'am, malam bari mu cira ta zuwa ga ka'idodin da ake so malami ya mallaka ko kuma in ce ilmomin da ake so malami ya mallaka. A satin da ya gabata ka fara yi muna bayani ne akan ilmomin da ake buƙatar malami ya mallaka kafin ya fara fassara mafarki, wato usulu ta'birin ru'ya. Malam bari mu fara da ilimin Al-Qur'ani mai girma. To Al-Qur'ani mai girma shi an mataki na farko wanda shi aka fara mai da hankali gare shi wajen fassara mafarki. Kuma mai bayani kan abin da ya shahi ulumul Qur'an ana amfani da su wajen fassara mafarki. Sai muka ɗauki ilimi na balaga. Ilimi na balaga shi ma Allah maɗaukin sarki ya tusgo shi cikin Al-Qur'ani inda ya amfani da wasu kalmomi waɗanda malaman balaga suke kira at-tashbihu tamthil, wato siffanta wani abu wajen ba da misali da Allah maɗaukin sarki ya yi. Kamar misali mutum sai ya yi mafalkin jakkai na daji, wato humurul wahashiya. Jakkai waɗanda suke na daji ne. To Allah maɗaukin sarki cikin Al-Qur'ani ya siffanta kafirai waɗanda suke bijire ma wa'azi na Al-Qur'ani da cewa ka annahum humurun mustanfira. Idan an ka zo ana karanta musu Al-Qur'ani, Allah maɗaukin sarki ya ce fama lahum an tadhkiratu mu'ridin. Shin me ya same su suka kasancewa masu bijirewa daga wa'azi na gaskiya, wato Al-Qur'ani? Sai Allah ya ce ka annahum humurun mustanfira, ya siffanta su da cewa su dai kamar jakunan daji ne watsacci waɗanda sun ka ruɗe. Farrat min kaswara, su waɗannan jakunan dajin sun gudu idan zaki ya kawo musu hari, in sun ka gudu sun kama gudu kenan babu tsayawa saboda tashin hankali. To sai Allah maɗaukin sarki ya siffanta su da cewa humurun mustanfira, wato jakunan daji hirgitattu ruɗaɗɗu. To wannan idan an kai mafalkin waɗanga jakkan daji, to malaman ta'birin ru'ya sun ka ce wani mutum ne wanda bai son gaskiya. Mutum ne wanda bai son gaskiya. To kenan an fassara mafalki da at-tashbihu tamthil. Sai kuma ana fassara mafalki hawa yau da al-huruful muqatta'a, wato haruffa waɗanda suka zo cikin Al-Qur'ani waɗanda Allah maɗaukin sarki ya fara wasu surori da su. Kamar irin Suratus Shura. Idan mutum ya mafalki yana karatun Suratus Shura, to duka abin da za a lura da shi, za a lura da kawai haruffan da an ka fara wannan surar da su ne ha, mim, ain, sin, qaf.
waɗannan huruffan su ne za a bi a yi unhwani a fassara mutum mafalkin da ya yi. Wannan mafalkin idan mutum mafalki yana karatun suratu shura to yana nuna zai yi tsawon rai sosai, ya daɗe sosai, zai kai gaya cikin tsawon rai. To haka kuma makamanciyarta kawai irin su ƙaf wato Al-Qur'ani Majid, ita wannan sura ita ma kan mutum mafalki yana karanta ta. Malaman ta'birur ru'ya sun tahi akan cewa idan kayan mafalkin ka karanta ta cif kammalallata to zaka shekara 100. Domin wani ya zo ya ce ma Ibn Sirin, ya ce na yi mafalkin ina karatun suratu ƙaf, sai ya ce ka cika, ya ce a'a ban cika ta bacci. To kana ganin ka karanta 1/3 ta ko 2/3. Ya ce galibin zato ne dai ya karanta rabi. Sai shi Ibn Sirin yake ce mai to lalle za ka yi tsawon rai, za ka kai kimanin shekara 80. Kuma ba Allah nan lalle malamai sun tabbatar da cewa ko da ya rasu yana da shekara 80 cicicib Allah ya amshe shi. To sai kuma bayan Al-Qur'ani, saboda akwai ulum da yawa cikin Al-Qur'ani, sai dai ba mu da lokacin da zai isa mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, sai dai mu ɗan taɓa muhimmai. Ko da daga baya ne malam za mu ci gaba da tattaunawa akan su. To ba